Buhari insha Allah ga kiɗan fitilar kanan dabo hasken kanan dabo gobe zaɓe na gwamnatin na tabbata ba mai kada da su gwamna uban abba amsa tije kajan zaki Sardauna zamu ba za na bi ɗan agwa-agwa. Mutunci ga dattako. Kwariya ce bi kwariya. Rundunar adalci. Buhari da shekarun gandu ne. Addini da karamci.